wallahi akwai rikici a kasar nan wallahi tallahi akwai rikici. Me ya faru ne malam? To dole mana yi magana mana dole mana mu an killace mu an ce mu zauna a gida ba ce mana abin da zamu zuba a bakin mu ba ake wannan irin abu sai a ce mana ku zauna a gidajen ku sai a killace mu sai a ce mana ga za a baku ba za ku ci za a ji amma an killace mu ba komai to wallahi tallahi wallahi lillahi azim duk kaza da muka haɗe duk kaza da muka haɗe Allah kai mu gobe wallahi in ma da kaji a lamu in Allah kai mu gobe kaza agwagwa kaji a lamu ko gidan fara musu wallahi kasu don wallahi duk kaza da muka haɗe Allah ka shawo kajin kuma hadda na abun ko ma nawa idan wani ne Allah kai magani Allah kai magani wannan har kawai an kawo tsago an ce mu sa bakin mu kuma wasu kuraye haba abin da aka ce ya killace ni wallahi ba zai killace ba wallahi a ce ya killace ni shi ke nan ba za a abincin ci ba Allah kai magani wannan har kawai an kawo tsago an ce mu sa bakin mu kuma wasu kuraye haba abin da aka ce ya killace ni wallahi ba zai killace ba wallahi a ce ya killace ni shi ke nan ba za a abincin ci ba haba